Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamanmu ta wannan gida na Dubun Asirai TV, ina yi ma kowa fatan alkhairi. A yau muna tafe da sirri ne na maganin gargajiya, wato maganin kunama ta cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan ɗan dai kunama ne malam, kar ma kai shakunsa. Wasu ko sun sha maganin kunama wai suna jin tsoronsa. Malam ka daina jin tsoron kunama. Ayan Allah ɗin kake gani, ayar Allah kake gani malam. Insha Allah kar ka ji tsoron kunama. Insha Allah. To malam, ka samu farar takarda 'yar ƙarama sai ka zana wannan ayar mai albarka. Bismillahirrahmanirrahim. Yawwa sai ka ya ansat. Wannan za ka zana a cikin farar takarda mai albarka. Insha Allah 'yar ƙarama za ka yi. Insha Allah sai ka haɗe ta malam. To da zarar ka haɗe ta malam, a lokacin za ka na iya ɗaukar kunama ba ta isa ta harbe ka ba malam. Insha Allah ba ta isa ta harbe ka ba. Insha Allah. Wannan mujarrabin ne malam. Malam ka je ka aikata wannan. In dai kunama ne to ka fi ƙarfinsa. To ana lokacin damanan nan, wannan lokacin ne mutum ya kamata ya yi. Insha Allah. Ku danna mana subscribe da liking da share don 'yan uwa musulmai su amfana. Insha Allah. To ka je ka aiwatar da wannan sirri malam. Insha Allah sai ka zo ka ba mu labari game da wannan sirrin. Kana iya yi wa 'yan uwanka gaba ɗaya. Za ka na iya yi wa kanka. Insha Allah kun fi ƙarfin kunama. Masha Allah. Na gode, Allah saka alkhairi. Ku danna mana alamar like.